zuwa kenan daga bakin malama Hawwa wadda Allah wanda ya saka mata alkhairi kamar yadda muka ambaci wannan kungiya sunanta kungiya ce ta da'awar mata wanda aka sanarta da women in da'awa wannan women in da'awa din kamar yadda muka sani yau shi ne Allah da ya fara sa shekarar ta 20 kenan a Najeriya wanda Allah cikin ikon da masa kudarsa ya sa babanmu malaminmu mentorinmu malam Sheikh Jafar Mahmud Amar Adam shine wanda cikin ikon Allah da kudarsa ya taimaka wajen asasa wannan organization din na women in da'awa Allah subhanahu wataala ya ji kansa da rahama Allah ya haska kabarinsa Allah ya wadare ansa albarka abinda ya shuka na alkhairi ubangiji rama ubangiji kowa ya sa ya eba a gaban Allah subhanahu wataala bauchi mu mun koyi bayan wannan Nigeria bayan Nigeria ta dauki women in da'awa for 20 years to shi tsakanin mu da Nigeria da ta dauka Nigeria ta dauka ne a tsakanin mu da ita shekara uku wato shekara ta Nigeria ta dauka shekara 20 kuma Bauchi mun dauka a shekara ta menene muna da shekara 17 kenan mu yanzu da fara women in da'awa to kamar yadda muka sani women in da'awa tana da national inter wanda yake Abuja sannan muna da local government ana da state wannan state din kenan na Bauchi state wanda zamu break down in conference da muka je Yola Adamawa aka je aka yi to dama kullum aka je ana da'awa a breaking down to mun zo yanzu za a yi breaking down kenan na state shine aka gayyaci local government gaba daya kamar da muka sani ya dau lokaci saboda dalilai da ya kamata mu yi ne kafin yanzu amma cikin iko Allah an samu ƴan matsaloli wanda alhamdulillah dai amma yanzu ai breaking down insha Allah daga cikin breaking down da za ku kuma daga cikin aikin da women in da'awa take mun sani ana shiga ƙauyuka lungu lungu sako sako wajen zakulo wayanda ba musulmai bane su musulunta abu na biyu idan sun musulunta ana nema musu malamai dan su ilimantar da su gabas da kudu yamma darewa a cikin wannan tafiya namu cikin iko Allah da namu zakudarsa muna da shugabanni wanda muna da coordinator na women in da'awa din ita ne malama Halima Ibrahim wanda aka fi sani ta da anti ita ne take zaune kusa da ni muna da secretaries muna da PROs ana da dai masu rike gamai daban-daban to ya cikin iko ana da namu zakudarsa a cikin wannan yanayi idan aka je wannan conference din dama mun sani ana gayyatar malamai ne azakan malamai all over Nigeria a gayyato su su zo su wa'azi abin da ya shafe al'umma daban-daban za ana gayyato mutane daban-daban su zo su yi wa'azi abin da ya shafi al'umma to yau in Allah subhanahu wataala ya yarda a cikin wannan program da za mu yi yau akwai agenda mu kamar da aka fara bude taro da addu'a sannan za ku ga za a dauko wani daga sama a mai da shi saboda ba ma so mu kai dare saboda aka za a dauko daga sama akwai paper da za a present wanda coordinator za ta present ciki ko Allah da mu zakudarsa za ta za a mai da shi sama a maimakon kasa to a cikin program din da muke da shi muna da leadership and strategic management ɗaya kenan akwai good work presentation wanda za a haɗu gaba ɗaya ne a yi wannan aiki tare sannan za a zo a yi breaking a kowane za a je a dan huta ci abinci sannan za a zo a yi project proposal monitoring and evaluation za a yi wannan sai kuma a zo a yi group work and presentations za a yi breaking shi ma a wannan to wannan breaks din ne shi ne za a zo a justin din sa a dawo da shi a kusanto da shi insha Allah rabbi sannan muna da role of social media in da'awa work aikin da social media yake yi a aikin da'awa sannan report writing training and practical schedule of da'awa shi za a zo a yi insha Allah rabbi sannan za a zo kuma a yi abinda aka yi breaking down na conference din za a yi nan lectures guda biyu ne cikin iko Allah da mu kudarsa yanzu zan miƙa abin magana wa coordinator na women in da'awa malama Halima Ibrahim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
kamar yadda ita mai gabatarwa ta gabatar abu ne event ne program ne da ya kamata kowace shekara women in da'awa tana gabatarwa a matsayin na state da kuma national level kuma yadda national suke yi sau daya a shekara haka state ya kamata su yi sau daya a shekara haka kuma local government ya kamata su yi sau daya a shekara to abubuwan da ana yin sa dai alhamdulillah ba yadda dai ya kamata ba in national sun samu sun yi sau daya a shekara maybe an dan matsa state a shekara sau biyu su yi wannan taron local government kuma wayansu suna kokari suna yi wayansu kuma gaskiya sai a hankali to ganin haka ne kuma yadda muka ga sauran jihohi sun yi nisa sun bar mu a cikin tafiyar women in da'awa so sai ba kadan ba shi yasa muka ce to bari mu tara ku wannan karan mu sake tsari mu sake kama hanya yadda abubuwan mu ma a Bauchi state za su miƙe yadda ya kamata ba wai ba a aiki ba duka mun tabbatar kuma mun shaida duka local government suna aiki kuma state ma tana aiki amma yadda za a yada a san ana aikin shine babban matsala shine babban damuwa so yanzu abubuwan da muke so zamu yi shine cewa ayyukan nan namu da muke taya zamu yada shi a cikin gurin da muke a san muna existing kuma waje ma su san muna yin aiki to hakan idan kai ka zo ka shiga daki kana ta abubuwanka ba wanda zai san kana yi balle kuma wani sai in ka nemi taimako a taimaka maka akan abin aka maka taimako ba ma mai yadda da kai dan ba a san ma kana wannan aikin ba to wannan shine zai sa mu yanzu mu gyara tafiyar mu na farko kenan na biyu kuma akwai abubuwa na informations na fadakarwa da ya kamata yadda state ta samu daga local daga national level ya kamata a stepping down din sa zuwa ga local government level wannan ma ya gaskiya baya samuwa saboda yadda al'amura suka kasance a yanzu a da balle kuma a yanzu gashi yanzu ina jin daga gurin registration mun ga kamar local government ko 8 ne ko 10 ne ma tukunna suka yi suka zo na san dai akwai inda za su iso din alhamdulillah amma dai duk wanda ma yazo yayi kokari dan yanzu an waye gari kudin mai zaka ninka shi sau biyu ne ko kusan biyu da rabi kafin ka so ko a cikin gari ko kuma a wajen gari to muka ga cewa wannan babbar barazana ne wa da'awa a dama da abubuwan suke da dan dama dama ga yadda abubuwa suka kasance balle yanzu abubuwa sun fara tsauri kuma a yadda yanayin Najeriya take ba lalle wai abin da ya hau sama kuma ya sake saukowa ba to mu din da ya kamata mu sanje rawa mu sanje kida yadda abubuwan ya kamata ya tafi mana ba tare da mun samu tasgaro ba to ni abin da zan gabatar muku a cikin masu gabatarwa kamar yadda ta kira akwai so many abubuwa da ya kamata a muku kamar leadership training din nan da kuma monitoring and evaluation na kowane local government akwai abubuwa da yawa wanda muke so aiwatar wanda mu anan muna aiwatarwa ko into 3 ko into 4 sai mu ce